a ce ana azumi wata ga mutane a ce a kira sallah yanzu ka zo karfe 7 garin nan ba kira sallah ba sake ya rasulullahi wani ai jalanci ne wani da wanda suke mutane ya kamar limamu ya koma an kawo abinci yana ci shi ya bar wani mutane kuma can a cikin zan kuma liman ne wallahi an sha ruwa Muhammadin Rasulullah tabitin duniya a wani ana ta irin yaro